lokacin da kaga mu da wani mun sha bamban kan wanga abu biyu ne. Duk lokacin da kaga mun samu matsala da wani kan wanga lamari ne. Yahudu abinda ya gama mu da su Allah da manzon Allah, sai suka yi hagu muka yi dama. Nasara abinda ya gama mu da su Allah da manzon Allah, suka yi hagu muka yi dama. Wa'annan sufawa musamman 'yan tijaniya abinda ya gama mu da su Allah da manzon Allah, suka yi hagu muka yi dama. Shi'a kuma haka abinda ya gama mu da su Allah da manzon Allah, suka yi hagu muka yi dama. Yanda mu da wa'annan muka yi hannun riga, haka mu ma mu da sufaye da 'yan shi'a za mu yi hannun riga har ranar tashi alkiyama. Wannan babu shakka a ciki. Sai dai yaushe, sai lokacin da aka komo kan bautan Allah shi kaɗai. Manzon Allah shi kaɗai ne wanda ya cancanci a masa biyayya. Qur'ani ba maganan da ya kai alqur'ani, ba kuma akida na akidan ahlus sunna. To lokacin na Allah ya ce mana wa'tasimu, ku yi riko, ku hada kai saye, yace bihablillahi akan la ilaha illallah. Kaka bayan Allah, mu ba mu da problem sam. Allah shine Allah, manzon Allah manzon gaskiya. Aqidatu ahlus sunna ita ce gaskiya. Ba mu yi ma Allah shishigi, ba mu kara shi da wani ba. Manzon Allah ba mu kawo wani waliyi mun gama da manzon Allah ba. Qur'ani ita kada ne. Wanda suke da masaloli su ne tijaniya. Sai sa in za ka yi gyara ka je ka yi gyara wurin, amma mu ba wani gyara. Su ne wa'anda yake suna da salati ya fi Qur'ani sau 6,000. Sai sa je ka yi gyara wurin. Shi'a suke da matsala suna cewa Nana Aisha tsinanna ce, je ka yi gyara wurin. Ahlus sunna mu yi wanka sab da sabulu muna kan shi. In za a yi gyara kan maganganun mutane, a je a yi gyara cikin maganganu Ahmadu Tijani da Ibrahim Inyas da su Khumaini, ba gyara kan maganan manzon Allah ba. Maganan manzon Allah ya gaya ma Abdullahi bin Amr bin As, uktub fa wallazi nafsi biyadi ma kharaja minhu illa alhaq. Abdullahi bin Amr bin As, ka rubuta abinda ke fita cikin bakina ni Annabi Muhammad, na ransa da ubangiji da raina ke hannunsa, wata magana ba ta taba fita cikin bakin ni manzon Allah ba sai gaskiya. Kaka bayan Allah, mu ba wani gyara da zamuna. Mu aqidatu ahli sunna wal jama'a wurin Allah sab muke, banda Allah ba mu kara Allah da wani ba. Kun taba jin dan sunna ya kawo wani ya gama da Allah? Dan Allah kun taba jin wani dan sunna ya kawo wani ya gama da manzon Allah? Qur'ani kun taba jin mu yi ma Qur'ani shishigi? Su ake wanga shishigin duk baki daya. Wurin Allah suna da problem, wurin manzo Allah suna da problem, wurin Qur'ani suna da problem, wurin sabon manzo Allah suna da problem. Shi yasa a ja musu wanka. In an gama musu wanka, in muka ga sabtan da kanshin ya dace da mu sai mu gamu. Ta ma ba mu ba. A bayan Allah babu shakka, karatun mu a cikin wanga lokaci shine adalatu sahaba. In mun ce adalatu sahaba ta bangaren imaninsu, ta bangaren gaskiyansu, ta bangaren amanansu. Wannan adalatu sahaba mun dauko karatun tukan da muka dauko kan adalatu sahaba, mun iya gwargwadon mu tabbatar da imanin sahabbai da gaskiyan sahabbai da amanan sahabbai duka cikin ayoyin alkur'ani ne. Kuma ubangiji Allah da kansa ya yabi sahabbansa. Bayan yabon Annabi Muhammad sai ya gama da sahabbai. Mun ja ayoyi da ubangiji Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'ala an-nas kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas alladhina istajabu lillahi war-rasul min ba'di ma asabahum al-qarh. Sahaba Annabi Muhammad, laqad radiyallahu 'anil mu'minina إذ يبايعونك تحت الشجرة. سابع النبي محمد صلى الله عليه وسلم إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم. سابع منزع الله توقع وانا كده بنش عوا قري وبنجي الله ناقيا منا أتكين سورة النمل قل الحمد لله قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون.
Allah ce da Annabi Muhammad kulil alhamdulillah, ka ce alhamdulillah, ku ce alhamdulillah. Wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, ka ce amincin Allah ya tabbata akan bayi wanda Allah ya zabe su. Abdullahi bin Abbas ya ce bayin da Allah ya zabi hum ashabu rasulillah, su ne sabon Annabi Muhammad. Kisa an kana karanta ayan nan in ka kai kulil alhamdulillah wa salamun ala, amincin Allah ya tabbata akan bayi na musamman wanda Allah ya zabe su ne sabon manzon Allah. In dai kana ciki, ina ciki, babanka na ciki, babana na ciki, ashe sabon manzon Allah su ne mafi cancanta. In ka ce ba su ciki, ba ka ciki, wallahi in ba don sabon manzon Allah ba su ke tsakanin mu da manzon Allah, da ina za mu yi uji Qur'ani. Fatiha da kake karatu ubanka ya karantar da kai, shi ya rawaito, sabon manzon Allah ya rawaito. Bakara wa ya rawaito shi? Bakara wa ya rawaito Bakara? Sabon manzon Allah. Ali Imrana, Nisa, Ma'ida, An'am, A'raf, Anfal, Tauba, sabon manzon Allah, ba uban kowa ciki. Laulahu shi malam ke gaya mana nan, in ba don su ba don Allah ya za ka gane yadda za ka yi ma yaron ka kaciya. An maka kaciya a zakarinka ya yi sabin manzon Allah ya rawaito hadisi. Sabin manzon Allah ya rawaito hadisi da aka maka kaciya da shi. Ba ku da aiki, kuna faman ku ci mutuncin sabon manzon Allah. Shine na gaya muku nan, duk wanda ke son yayi bayani game da sabon manzon Allah, fara da ubanka. Ka bincika rayuwar babanka tun lokacin da ya zama samari har ya zo ya yi aure ya haife ka, ya babanka yake. Mai gaskiya ne, mai bin mata ne, cuwa-cuwa nawa ya yi, aurenka ya aka yi, abincin da ya sa bakinka halali da haramu. In ka gama da babanka ka je zuwa kakanka, ka tafi, in ka gama da danginka su yi sab, sannan ka kai ga sabon manzo Allah. Ubangiji Allah na yabansa cikin suratul Naml, yace wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, amincin Allah ya tabbata a bisa ga bayi wanda Allah ya zabe, sabon manzo Allah. Ubangiji Allah da ba akwai inda Allah ke bayanin su, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, wanda suka yi imani zukatansu tana nasuwa da ambaton Allah. Maluman tafsiri suka ce sabon manzo Allah. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. wanga ayan ta sauko ranar yakin badar ne, ta sauko kan wayanda suka yakin badar. Don Allah wane cikin ganin ga yakin badar? Wake kasan Iran da yakin badar? Wake kasan Morocco da yakin badar? Wake kasan Senegal da yakin badar? A'a.